Yaro na aka dauke. Sai wato bayani. Yaro ka dauke. Yaro ne aka dauke. Yau shi aka dauke. Ji aka dauke. Shekaran jiya. A wani lokaci. Kimanin wannan yaje kai kudi ne ni aka dauke ya kai kudi kuma suka rike kwanan ka nawa a hannun kwana na 13 kwanan ka 13 eh kuma danka yaje kai su eh kuma an rike suka rike shi sai suka sako ka eh suka sako ne kuma kai gashi ba ka da abin cin magobe baltana ba za su koci bare kuwa sai wannan kwanan naka da ake cirewa yanzu ka samu a samu a wato ya ga an hada abin da aka hada aka fanso shi eh duk da kai kan kar da din daukar da suke ba Allah sarki abokina Allah ya kara mana nasara a bana.